Labarin Mudi mai auri saki kashi na biyu. Muna roƙon ku yi mana subscribing da following domin samun labaru masu daɗi. Mun gode. Tun bayan wannan aure, Mudi bai ƙara samun kwanciyar hankali ba. Da rana sai ta sa shi ya yi ta aikace-aikacen gida irin su shara da wanke-wanke. Da daddare kuwa ba abin da yake ganewa. Labari ya karaɗa ko'ina a gari, ko'ina dariyan Mudi ake yi, har a kasuwa nuna shi ake. Abin duniya ya taru ya yi masa yawa, ya rasa inda zai sa kansa. Wani lokaci haka zai nufo gidan a fusace da nufin ya yi maganinta, amma yana zuwa za ta sanya shi wanke-wanke, in ya gama kuma ya yi shara. Ƙarshe aka ba shi shawarin ya je wajen wani malami ya masa bayani. Bayan ya je ya masa bayani gaba ɗaya, malamin ya ce wannan lamarin naka ya fi kama da sihiri, don haka zan yi maka addu'a na karya sihiri mu gani. Aiko ana gama addu'a take ya ji hankalinsa ya dawo jikinsa, ya miƙe zumbur ya ce malam na gode, bari in je in fara gamawa da wannan matan, bari in je na yi maganinta tukunna ina dawowa. Malam ya ce a'a zauna ka ji, ba haka za a yi ba. Malam ya yi masa nasiha mai ratsa jiki, ya ce masa mafi yawan maza su suke mayar da matansu zamto azzalumai. A labarin da ka bani ya gwada cewa ka jima kana zaluntar mata, wanda hakan ya sanya suka yi maka wannan mummunan abu. Don haka shawarin da nake baka, ka gyara mu'amalanka da su, ka kyautata musu, ka zauna lafiya da su, domin aure ibada ne. Wannan mata kar ka rabu da ita, kai mata nasiha ku gyara zamanku. Ya ce na ji nasihanka malam na gode, kuma insha Allahu yanda ka ce ɗin nan haka za a yi. Ya tashi ya yi godiya ya kamo hanyar gida. Bayan ya dawo gida ya zaunar da Ladi Kwarkwar ya gaya mata asirin da ta yi ya karye, kuma malamin da ya karya masa asirin ya yi masa nasiha akan ya gyara rayuwansa. Idan ta shirya za ta zama mutumiyar kirki, shi ma a shirye yake ya zamo mutumin kirki domin su rayu akan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin kuka ta yi masa alkawari dukkan munanan halinta ta ajiye, kuma ta nemi ya yafe mata wannan aika-aika da ta yi masa.